Ni ne Musa Siniyo, dan wasan Hausa fe da sabuwa. Assalamu alaikum. Baba ya ne? Gambus. To ya kai ne? Wallahi lafiya kalau wallahi. Ya garin na ganka a zaune nan kai kadai kawai ka basar. Kuma ka gaya min cewa kana da biki kuma zaka je amma kuma na ganka a nan a zaune. Me yake faruwa ne? Gaskiya ne tabbas na gaya ma cewa ina da biki da zan je. Ka san shi halin rayuwa. Idan ba dauke ka wani ba dauke ka kai ba komai bane ko ba kowa bane to ba a lissafa ka a cikin jama'a. Sau da gani ake kaman kai baka kai matsayin ba kuma baka kai a lissafa da kai ba. To dakata an zo gurin. Haka fa jama'a suke fa. Daga Allah ya yi musu arziki sun samu kuɗi sun samu duniya. To sai su mai da kai banza ne ba kowa bane. Wato ko da tare kuka taso kuka yi wasan ƙasa in fa baka da wannan arzikin su suna da shi. To ba kai ba kowa bane. To amma haka wa'ansu mutanen suke. Amma ai sai sa nake cewa ai din nisan gari da wani a gaban shi. Wannan kuma gaskiya ne. Abokina Haidar abokina ne sosai tare muka taso da shi tun muna ƙananu tun muna yara tare muka yi wasan ƙasa da shi. Abokina ne amma saboda halin rayuwa ya samu abin da ni ban samu yana da abin da ni ba ni da shi saboda arziki Haidar ya juya min baya gaba daya. Kana nufin ka ce min to alalan shi ya nuna shi yasa ya min haka. To yanzu abin da yake faruwa shi yanzu dai a takamace kai dai ba za ka je gurin auren ba saboda babu walima. Ba zan je ba. To ni fa a shirye nake kaf. Ka ga tafiya ta nan idan shinkafa suka kawo da wannan zan wawushe ta idan kuma taliya suka kawo zan sakalo ta da wannan kai dadin dadawa ma ni nake gaya ma dan tsananin shiryawa da ni dan ko yaji ne bai ji ba a shirye nake ga yaji na nan in ma gishiri ne bai ji ba a shirye nake saboda haka abinda nake so da kai hakura da iskancin su da wulakancin su da suka yi ma ka tashi kawai mu je gurin nan. Ni ina maganar rayuwa irin halin da Haidar ya nuna min yanda Haidar bai lissafa da ni a cikin abokanansa ba sannan ka ce min ni in tashi mu je wajen waliman? A to ni fa gaskiya fa ni kamun adalci anan? Kai mun kwatancen ni in je riske su kafin su tashi. Ka san layin kwata? Ka ce mun na san layin kwata ka ce mun bakin layi kenan. Bakin layi. Yawwa. Daidai saitin wannan dai bishiyan jiyan nan dai bishiyan nan dai. A'a na riga. Daidai wajen kana zuwa nan ma zaka ga mutane. To an riga an wuce gurin. Ni dai na wuce. Ba wani maganar packaging ba wani maganar package in ka tsaya packaging ko package cikin ka ba komai ni dai kai ka cutu. Sai ana maganar rayuwa ina faɗin akan mutum ya ware ni ya kyale ni ya yi banza da ni bai ɗauke ni matsayin kowa ba ni ba kowa ba ni ba komai ba amma ka ce min in zo in tafi hawa ai duk nisan gari akwai wani a gaban shi.